alaikum, sunana Hajiya Mansura Isah wacce aka fi sani da Maman Iman. To ga ki a wannan guri na karama jaruman kani mutum ubangiji Allah ya mai da kokon wasaki ba amin Me zan me? Me za ki faɗi game da wannan karramawa? To gaskiya wannan abu ne da aka fara yi ba ta bai ba. An yi domin a haɗa kanmu gaba ɗaya domin gaskiya wuya wa family. Ka dinga dubawa duk sanda yarinya ta shigo kani ta shigo film industry. To duk sanda wani abu ya same ta ko biki ne ko na daɗi ne ko na kuka ne ko na mene za ku ga cewa ku ga kowa akan ta. Yan film yan uwanta su za ku fara gani akan ta. To wannan shine ya tabbatar mana da cewa Kannywood one family din muke da gaske kuma yanzu aka fara za ku yanzu kana ba shi da yawa time aka ci gaba da yi insha Allah wata rana sai audience su haka yawa insha Allah ayi hakuri a bar zinariya ita kadai a nan gurin a bar zinariya ita kadai haka da ai family din kenan ai duk inda kaga ba a fada ba a zagi distinguished ladies and gentlemen ba soyayya a wajen ai duk inda kaga ana kuka ana ni wallahi ba daga ba ni ba wani ai soyayya soyayya take sawa ka ji kana jin haushin mutum soyayya take sawa ka ji ba ka son mu'amala da mutum soyayya take sawa kai sa da mutum amma fa akwai baraka da dama Kadimatul Qur'an yanzu tana taka rawa a wajen samun the honorable secretary to Kaduna wani iri kenan internal revenue bangare suna jituwa da wani bangare babu wannan babu wannan ni ba baya goya marayu kishi a tsakani in kana magana kishi kuma kishi is normal yawa akwai kishi a tsakani amma wani bangare ba sa jita da wani bangare duk wanda ya fi wani kuɗi shi aka fi so kawai ni abin da na sani kafin ku sanin ki a harkar ki koma ki zauna kuma sai aka ji ki kina yi muna so za mu ƙara yin godiya kamar amma da akwai wani abu da yake lilibe don da ya gani wanda nake so a bani tukunci don da ya gani ya san cewa bata kare mun ba ni ɗan film ce an bayar kuma wallahi na san ya ba ma masu mai producing kaga mun aka ce wa producer wacce take daukan kudin na baki na ci albasa ta kare mun ba zan dauki kudi na in yi film ba za ta tsaya kuma waka da kuma ina yi sabon wakan film dina da mai suna Faliha and Falisha in kuka tuna kwanakin baya shekaru da suka wuce na yi film kwanan inda wakan ya yi tasiri duk duniya kowa ya san da wakan nan aka ji da wakan wannan fanan farin cikin zuciya ta shi ma aka na fara da wasa tun ana kallon ana ganin kamar ban san me nake yi ba sai da wakan nan ya zo number 1 a arewacin Najeriya baki daya a Najeriya masa da wakan nan ta zo number 1 sannan kuma yanzu na sake yin wani sabon film mai suna Faliha and Falisha mutane ce kuke da Mansura sababbin sunaye kike fitarwa to wannan film din Faliha and Falisha insha Allah nan da watanni kada za mu sake shi